Ki san da koyan mata? Wallahi ban san ka ba. Kai zaki san ƴan mata. To Allah ya sa. Ki zaki san ƴan mata. Ban san ka ba wallahi. Na san ka. Wallahi Allah na san ka. Na san ka. Ki san me kike so da ke yanzu? Menene? Ina so zan yi magana da ke. Amma kin san a anguwa akwai ƴan sa ido, akwai munafukai, akwai wanda ba ruwan su. Kin san yanzu ba a rike wanda ba sai dai mutum. Wallahi. Amma kin ga nan ba kowa za mu yi magana mu can kale kwan ka a gari gaskiya kewaye kanki na ja wallahi. Wallahi. Ba ce ku? Yawwa mata. Amma malam kai ka san da kuwa? Ai yanzu ne ka san ki zanzan tukuna ma yanzu nan. To Allah ya bada sa'a sani na. Amin baby na. Su kin san me yanzu? Bari a shiga cikin duba an gani waye da waye a ciki. Da wani kisa.